Assalamu alaikum warahmatullah. Barkan da sake saduwa wannan channel din mai tara albarka, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. A yau insha Allah zan yi bayani akan numbers, sannan kuma mu dan gangara mu dan taba wani abu daga cikin abin da ake ce ma module a Python. To, kowa dai ya san numbers, wanda duk ya yi boko ne ka ganin tun shina aji ɗaya ake fara masa introducing din numbers, wanda yake kun sani numbers su ne ginshiƙa komai da kuka sani a cikin science. Duk wasu lissafe-lissafe da ake da wasu tsare-tsare, wani predictions din da ake duk da numbers ne ake yin su, a lissafi ake yin su. So kuma an ba manta ba, a wani bidiyo da na yi na taɓa bayani kan numbers a cikin Python, inda har na ce numbers din sun kashi-kashi. Akwai integers, akwai decimal, akwai complex, ga su nan dai da sauransu, wanda yake za ka iya yin duk operation din da ka ga dama da su. Duk wani operation da ka sani da aka iya yi da wannan numbers din. Wannan shine dalilin da yasa Python yake very powerful, saboda duk yadda masu yake, duk yadda ya yi, hatta da calculus ma za ka iya yi solving da Python, za ka iya yin shi da Python. Yanzu nan in ka zauna za ka iya tsara algorithm ɗin da zai dinga kusa maka calculus kuma ya aiki lafiya kalau. So wannan shi ne kamar dai da kuka sani, an aka ce integers su ne whole numbers, in ma negative whole numbers, in ma positive. Kamar misali yanzu -100 za a iya kiran shi da integer, -50 za a iya kiran shi da integer, -10 za a iya kiran shi da integer, 0 za a iya kiranta da integer, 1 za a iya kiranta da integer, 20 ita ma za a iya kiranta da integer, million ma za ka iya kiran shi da integer. Duk wani number da yake baya da wani point kaza za a iya kiran shi da remainder. Shi wannan point din, idan ka ga number mai point, to kamar remainder kenan, yanzu kamar misali yanzu a cikin 100 din nan, idan aka cire 0.50 misali, idan aka cire 0.5 ko 0.05, kunga za ta fashe ta dawo 90 na ga za ta fashe ta dawo 99.5 misali. Idan aka cire 0.5 kenan, 0.05 kenan. Sabida yanzu idan ka hada wannan, kawai wannan za ta cika ta zama 100. So duk wanda baya da wannan point din za a iya kiran shi da integer. Akwai decimals wanda yake yanzu na gama bayanin su, da wannan din da wannan duk guda ne, duk aikin su daya, saboda kowannen su yanzu idan ka ce wanda by 2 din nan zai baka wannan amsa din, duka suna nufin half kenan. So kuma kowannen su kun ga bai cika ba, bai zama whole number ba. So ya danganta daga wani irin decimal point, daga wani irin point ne ka fara ko kuma ka tsaya. Yawa 1 million point kaza, ko 1 billion point something, ko 1 kaza. Kuna ji dai, kamar ga irin manya yan kasuwan nan, kaji an ce 1 point kaza. So wannan shine a game da integers. Shi ma za ka iya samun negative decimal, na ce integers, decimals, za ka iya samun negative decimal numbers minus kaza, wanda yake kun ga
idan muka lura su kuma ana amfani da su kamar ga irin awon temperatures, measurement units namu inch, centimeters, meters da dai sauransu. Misali ga su nan dai. Sannan akwai complex numbers wanda yake naga ana amfani da shi ne, is it ko ga matrix ne abin ya kwanta mun da za ku gan shi haka, aj plus I misali, ko plus 3i ko 4i sauransu. So yanzu idan muka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan duka za ku ga abin da nake faɗa muku. Kamar misali yanzu idan na ce print type -99 wani integer, idan na ce print type misali 111,000.34 misali, da ga float gani. So in negative ne ko decimal, ko negative ne ko positive, za ku gan shi, za ku ga type din shi yana nan yadda yake. Kamar misali yanzu print type misali, sorry, I is not defined, misali gani shi ne ya fita type din shi complex ne. So probably ma dai zan iya cewa za ku yi amfani da J instead of I din yana mun kama da something image haka da sauransu. So ana amfani da shi a complex, ana amfani da shi a complex data type wanda yake ya sa na ya dan kwanta mun. So idan ka sa J za ka ga type din shi ya zama complex kamar yadda kuka gani a nan. So wannan shi ne our numbers na gani. Sai module. Menene module? To module wani Python file ne da aka kirkira aka yi, wasu suka zauna suka kirkira suka yi domin sauƙaƙa ayyukan yau da kullum. Amfanin waɗannan modules ɗin shine a duk lokacin da ka zo yin code ɗinka ba buƙatar ka ce sai ka zauna ka tsara komai from A to Z, sai ka bincika. Idan har wani ya riga da ya yi shi, to wallahi alhamdu, kawai za ka ɗauko module ɗin shi ka yi installing. Idan ma built in ne, kawai za ka yi importing ɗin shi ka fara amfani da wannan module ɗin, kawai ka ci gaba da inda aka tsaya. Kai ma sai ka yi ƙoƙari ka haɗa naka, ba buƙatar ka ce wai sai ka yi komai daga farko zuwa ƙarshe. Wannan wannan shine dalilin da yasa Python yake da sauƙi, kuma dalilin da yasa ya zama very popular. Za ka isko module ɗin an riga da an yi su, duk wani bug da zai taso an riga da an yi tackling ɗin shi. So ba buƙatar wai ka ce ka ga wani error ko kuma ba ka so ba, ko kuma ka ce kila kai a dole sai ka kirkira naka from A to Z. Idan kai haka nan ka wahala kanka ne kai. So waɗannan modules ɗin akwai su da dama. Currently ne dai wanda na sani yanzu sun fi kusan 1000 zan ce suna nan online, wanda yake wasu ne kawai suka zauna suka rubuta suka yi distributing. Kai ma za ka iya rubuta naka ka yi distributing kuma a yi amfani da shi ya yi aiki successfully. So shi wannan module din ba komai bane a ciki in bayan functions, variables da dai sauran. So wannan shine modules din sun kasu na ga kashi biyu. Idan kuka ji na ce built-in, so ina nufin modules din da an riga da Python ya riga da yayi already, ko da kai downloading din Python ɗinka suna a ciki, an riga da an sa su by default. Akwai kuma wanda dole sai ka yi sauki su, sai ka yi downloading din su daga yanar gizon Python. So ya ake amfani da modules, ko kuma yanzu dai bari mu fara da yaya ake ganin modules a cikin Python.
idan kana so ka ga modules ɗin da kake da shi a cikin Python ɗinka, abu na farko da za ka yi sai ka ce misali muga print dir. Okay, na zuwa bari mu gani. So domin ganin modules ɗin da kake da shi a cikin Python ɗinka, idan kana amfani da system sai ka je inda aka rubuta terminal, ka taba shi sai ka rubuta pip list ko kuma freeze, duk wanda ka yi amfani da shi ya ko list ko kuma freeze, wanda duk ka yi amfani da shi zai. So idan kuma kana amfani da irin wannan na waya din, aka iya zuwa ka rubuta print help sai ka rubuta modules a ciki. Idan ka taba shi sai ka jira ka bashi lokaci, zai gama loading, zai zubo maka duk modules ɗin da suke a cikin Python ɗinka currently. Kun gani ga sunan. So duka waɗannan a cikin su wanda duk nake so amfani da shi, sai in koma a cikin Python ɗina, sai in rubuta import, sai in rubuta sunan wannan module ɗin. So module na farko da nake so na nuna mana shine math module. Import math. A cikin wannan math ɗin akwai functions ɗin da suke ciki sun kunshi pi, sun kunshi sin, cos, tangent da sauransu. Bari mu gani functions nawa ne a cikin math ɗin. So kun gani ga functions nan da dama: a sin, a cos h, say, xsum, sclos, log2, log1, ga sunan trunc, tan h, pi, ga pi can, square root, ga sunan dai. Ina ganin kamar har da ma greatest common divisor, HCF kenan, da ke ban ga LCM ba, amma dai wancan ana da tabbacin HCF suke nufi. So ga sunan da dama da ke za ka yi amfani da su. Za ka iya cewa misali print, misali ga masu neman radius na Python, circumference na cycle, sorry, which is 2 times math dot pi. So idan na ce math dot pi, na kira pi function a cikin math din nan. Shi wannan import din ma za ka iya yin shi kusan kala uku, amma bari na nuna mana wannan first. Gani zai kama 6.23 kaza da sauransu. So wurin important din nan, idan na ga dama zan iya cewa from maths import pi. Nan da na zo kawai ba buƙatar na sa wannan maths din, kawai zan ce 2 times pi. Gani zai ba mu the same output da ya ba mu kamar wancan. Na ga dama zan iya canza mishi suna, sai in ce sai in bashi alias name p. Idan na zo nan ba pi zan kira shi ba, sai dai in kira shi p kawai. Shi ma sai zai ba mu the same result. So idan kuma na ga dama zan iya cewa from maths import all, wannan starting da nufin all. So idan na zo nan ma ba buƙatar na yi wani maths dot kaza